waje ko tasiri na kasashen waje da ka iya shafar harkokin siyasa, tsaro da kuma zamantakewar al'ummar kasar. Kwarai da gaske matakin da suka dauka mataki ne wanda ya dace, saboda ba wata doka ta duniya, ba wani protocol na diplomasiya abin da ake kira diplomatic protocol, babu wani conventions da yake da alaka da Geneva conventions duk kasar da ta zama sovereign nation a duniya, kamar yadda Professor David Ekman na America yake faɗa, yake cewa ai shi yanci yana da nau'i da yawa. Yace ba wata ƙasa da take da iko ce kutse a wata ƙasa da take da shugabanni ta yancinta. Kuma wannan mataki da Iran ta ɗauka, ai ita Iran ta taɓa ganin haza a baya. Tana ɗaya daga cikin ƙasashen da za ta kafa hujja akan irin wannan tasirin da aka samu a kanta. Ai ya faru tun daga 1953 a shekara ta 1953. Tun daga lokacin da aka hambar da gwamnatin Muhammad Musaddiq. Aya dalilin hambarar da shi ne CIA ta yi amfani da karfin ikonta, ta yi amfani da kuɗi, ta ɗora waɗansu daga cikin gaggan mahukuntan Iran akan CIA payroll, kawai don a tafi da gwamnatin Muhammad Musaddiq. Don ya yi mai, saboda kawai ya ce duk wasu kamfanonin mai na baki ba su da legitimacy na hurumin da za su kasance za su yi rawar gaban hantsi a Iran saboda arzikinta. Kuma kaga da suka kawar da gwamnatin shi, ai kaga dalilin kafuwar the last shah of Iran kenan, sarki Shah Reza Pahlavi. Kuma a dalilin haka ne da suka yi deal tsakanin Shah da gwamnatin Iran shekaru 27 akan kujerarsa ta dawisu wadda ake kira Peacock Straw. Kuma ya zamanto cewa shi saboda tsabar barin ai tasiri a kasarsa, dukiyar Iran aka kwashe ga baki ɗayanta aka kai ta Chase Manhattan Bank da ke New York. Har yanzu akwai sauran kuɗin, saboda tsabar iko da dictatorship da kama karya irin nasu America. Ya kasance kudin Iran legitimate earnings ko legitimate money, kudin su na halak, in za a yi musu aiki a lokacin sarki Shah ba isa a dauki wannan kudin ba sai America ta sa hannu akan cikin dan kudin. Wannan irin despotism ne, ai mulkin firawunci ne aka nuna musu. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa da suka yi juyin hali wanda Ayatollah Khomeini ya jagoranta na shekara ta 1979, suka rikwa duk wata kofa ta shigo a musu tasiri. To wannan ma irony walle kamar sake sabunta tsarin baya ne da suka yi. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya ba su mutunci, blocking din wannan influence din, wannan tara tasirin da suka yi na waɗansu ƙasashe, shi yasa ta cikin sirri a ƙarƙashin ƙasa har suka yi nisa wajen developing ɗin nuclear weapon ɗin da ake rigima da su a yanzu. Saboda haka in ma sun yi, ai su ba bakon abu bane ba tasirin ƙasashen waje. Kuma har yanzu duk da irin matakan da suka ɗauka na bayan ba daina bibiyar su. Da Trump ya zo yana rigima da Iran, ai kaga fitowa yake cewa wai regime change a sauya gwamnati. Ya kuma kirkiri ya amfani da propaganda, ka san ya bada America ce, kan cewa wai mutanen Iran lokaci yayi da za su canja gwamnati. Ba su suka yi kuka ba, suka ce wai sun gaji da gwamnati, a'a wai Trump din ne ya hango musu cewa ya kamata su canja gwamnati. To yanzu wizin America ma da ana tam na uku da Trump ya fuskanci irin wannan backlash din, irin wannan bora. Saboda tun da aka kafa America ai ba a taɓa samun shugaba wanda ya yi wa America abin ɓata suna da zagaliya a siyasa kamar Donald Trump tun daga shekara ta 1789 lokacin da George Washington ya zama shugaban America na farko. Ba a taɓa samun wanda ya muzanta demokradiyya a America irin Donald Trump ba. Saboda haka in Iran da mahukuntanta sun ɗauki wannan makami, suna da legitimate right, kuma babu wata doka a duniya da ta ce ba za su iya haka ba. Wannan magana haka take, matakin da suka ɗauka akan hanya. Ka san batun ma da Iran ɗin ta ba ta ce duka matakan da take ɗauka a zuwa yanzu matakai ne na kare kai, amma kuma za su iya komawa hare-haren aka ci gaba da matsa mata. Iran duk wannan abin da take yi kare kanta fa take yi, bata fara kai hari ba. Self defense abin da Iran ta bayyana kenan. Mataimakin shugaban harkokin siyasa da dakarun juyin juya hali na Iran, Yodallah Javani, shine wannan? Shine ya bayyana haka. Ya ce dukkan yanzu suna kan matakin kare kai ne, amma kuma abin zai iya sauyawa su fara kai hare-hare. To baban me za a gani in sun fara kai hare-hare? A to ai wato abin da za a fara, ai duk mutumin da yake ban ma fara kai bugu ba, ai duk wannan abin da nake kare bugu nake, inda zai kai bugun to fa za a ji jiki. Ai duk wanda aka dora dukan nan, abinda dan ana ce ke ciwo shago mai bugu kama da azazza, to azazza zai shi. Saboda haka in aka tsaya aka duba, wannan yana aika sako ne cewa
ko su America da suke ganin cewa akwai wani matsin lamba da matakin tsoratarwa za su iya ɗauka Iran, ita Iran ma bata ma shirya kai mai da martani ba. In dai a matakin self defense ake, a matakin kare kai ake, to gaskiyar magana akwai matsala a gaba, akwai wahala a gaba. Saboda haka ita America da sauran kasashe da suke ganin kamar duk wannan abubuwan na tsoratarwa da propaganda, to ma wace propaganda za ta tsorata Iran? Trump sai da ce zai shafe civilization gaba ɗaya daga doron duniya, wata daula. Lokacin da yawan nan maganar mun yi program da Khadija ta ce baba ya ka gani saura 48 hours for adin ya kare wanda za a shafe Iran. Na ce Trump ƙarya yake, na ce kuma ya kamata a bashi Nobel Prize na shugaban makarantar duniya. Na ce ba zai yi ba, ba zai iya ba. Na ce kada a razana jama'a da suke sauraron mu, wannan ultimatum din, wannan wa'adin da Trump ya bada na bogi ne, ƙarya yake Trump. Har yanzu ina kan bakana, kuma gashi da wa'adin ya zo ba a shafe su ba. Da safe muna bude kafofin yada labarai na duniya sai muka ji Trump yana cewa bayan gwamnati ta yi wani dan nazari an sake daga abu zuwa wani lokaci. Kuma Trump din nan shi ya fito ya gaya wa duniya a yakin da aka yi na shekara ta 2025 ya ci duk wasu sinadaran enriched uranium waɗanda Iran ta ɓoye a ƙarƙashin ƙasa. Mun yi amfani da bunker, mun yi amfani da jiragen nan waɗanda suke Boston ɗin bunker, fighter jets, duk mun lalata su. Ya ce duk wani capabilities na nuclear production mun lalata na Iran. Da aka dawo wannan yakin da aka faru 28 ga watan Fabrairu, sai kuma da Sam Trump ya dawo ya ce ɗaya daga cikin ka'idojin da muka yadda sai an bi su mu tsaye da yaki da Iran shine sai ta yadda ta lalata waɗannan sinadaran da suke hannunta. To wanda aka ce an lalata wa? Wanda ce an lalata, to ni sai na kasa yi wa aure tsakanin tunanin shekara ta 2025 na an riga an lalata da kuma tunaninsa na yanzu da claim ɗinsa na cewa yanzu sai sun lalata za a daidaita. Bari mu je sashen. To Iran ta fito ta daga farar tutan mun mika wuya mun yi saranda, in ba haka ba kuma zai shafe su, za su haɗe da su da shi. Ai ƙarya ta 76 kenan. Ai wannan magana ai ƙarere ba za su kirku ba, sun kai fiye da 70 da wani abu. Ai an yi compiling daga George Cophamas na Washington Post ko a kwanakin baya wajen kimanin wata ɗaya so zan iya tunawa. Ya ce Trump a wannan yakin, daga yakin da aka yi na shekara ta 2025 zuwa yakin da ake ciki na yanzu, wanda yanzu kwana 100 da nawa ne, ya kai 70 ko da 170. An kwanaki da muna wannan program din mun lissafa kwanaki 158. Ai na ga yanzu zai kwana tsakanin rikicin wannan da aka fara Ukraine, afuwan Iran da Amurka na 28 February wanda aka fara a wannan shekara. Bai kai 100 ba baba, kwanaki wancan karan kwanaki 58 ne ina jin. 158. Na'am. February fa. Kwarai da gaske. 28 February fa zuwa wannan. Mun lissafa na mun da lissafa. 158 muka ce. Kwarai da gaske. To 158 din nan kuma daga lokacin da muka faɗa an samu yan kwanaki in ka dora 160 da wani abu kenan. To shine Cophamas din yayi compiling din ƙarya Trump din. Da kuma policy statement daga White House wanda ya saba da ka'idar yadda ake kwana 170 baba. Ka duba? Kwana 170. Kwana 170. To a cikin kwana 170 da kuma wancan yaki da ake na kwana 12. Kwana 180. Kwana da to shi George Cophamas ya compile din ƙarya tun wata ɗaya da ya wuce, ya ce kusan wato ƙarere sun kai 71 zuwa 72. To yanzu wanda yake da wannan rekod din ba za ka kira shugaban makarantar duniya ba a matsayinsa na shugaba. Ai ba wai da wani gilli ba, based on wasu professional assessment ne ake ne yadda abubuwa suke faruwa. To kuma yanzu da yake cewa wai sai daga farar tuta su saranda kai, amma fa Trump yana da aiki. Ya ce magana midterm election din nan da ake yi, ya ce ai ba zai zama masa tsaiko akan batun maganar yaƙi da yake da Iran ba. Ba wai tsaiko, in ma bai zama masa tsaiko ba, ai abin da zai tuna cewa future din jam'iyyar Republican Party ce take cikin wani halin hau'ilayi. Ai dama repercussions din na abubuwan da za su biyo baya, ai midterm election sakamakon da ya biyo baya idan jam'iyyar Republican ta samu gagarumin koma baya, to ai sai affecting din future general election din da za a America. Ko bai hango shi yasa na ce yana ɗaya daga cikin shugabannin America waɗanda ba sa koyon darasi daga tarihi. Yana cikin wannan ma rashin koyon darasi. Baba zai ce da haka martanin dai su Iran akan wannan batu shine kamar yadda na ga Ismail Vagai bayan wancan yakin kare kai ya ce kowane irin hari za a kawo musu, dakarunsa a shirye suke su mai da martani. Wannan magana shi dama Trump galibi shi yakan nannaɗe maganganunsa da pronouncement ɗinsa na official da ƙarya a ciki, amma duk abin da ka ji mahukuntan Iran sun fito da shi
ai ko banna aka yi musu ba su taba sai sun yi on and off sun ce sun yadda to ita kuma America duk abin da aka yi mata ita ba a yi mata komai ba to amma duk wani maganganun da yake ai lokaci ne zai nuna amma ina tabbatarwa da masu sauraro ko aka Iran ba ta taba daukar wannan abun a matsayin threat ba kuma shirin mai da martanin da gaske suke ya sha cewa zai yi mummunan hannun da ba ta bayyaninsa ya ce ya sha faɗa ya ce zai kau da su daga doron ƙasa to a shine ko kai a doro irin na hankali ga ministan harkokin wajen Iran din nan ana hasko maka magana da yake cewar ita Amurka ita take da alhakin ruguza wannan yarjejeniyar fahimtar juna da aka yi a yankin gabas ta tsakiya. To ko mu ma ko Ismail bai jaddada ba a cikin shirin mu tattauna in baka manta ba. Ainihin na faɗa na ce wannan memorandum of understanding din ba za ta yi aiki ba. Kuma ina da yakinin cewa America ita ce za ta wargaza wannan yarjejeniya. Kuma gashi exactly abin da ya tabbata kenan. Yanzu akwai baki guda 3 da suka kawo mana ziyara. To dan mu gode